So hello friends, assalamu alaikum. So barkanku da yau, barkanku da sake kasancewa da ni a wannan bidiyon a channel ɗin Msadi Tech. So idan ba ku manta ba a kwanakin baya na ɗan yi mana videos guda biyu akan programming language wanda na ɗora su yanzu haka suna kan website ina ma haka kuma sannan suna kan YouTube channel ɗina. So wanda suke cikin online class ɗina idan za su tana ajiya na ce musu zan ɗan yi musu bidiyo akan JavaScript. So na mai ba su haƙuri sakamakon gaskiya ban yi wannan bidiyon ba saboda abubuwa sun ɗan yawa, busy yayi yawa. Idan kuka yi duba da ba kullum muke kawo bidiyo ba, wani lokacin ma sai mun ɗan daɗe muke kawo bidiyo. So hakan ya faru ne sakamakon gaskiya busy yayi yawa sosai da sosai sama da yadda ma kake tunani. Ga normal ayyuka sun maka yawa na kan harkar kasuwancin ka, ga kuma normal online business ma ya taɓo ciki. So kaga dai duka kowanne dai za a taɓa shi tunda kowanne alkhairi ne. So ina mai ba mutane hakuri. So amma insha Allah za mu yi online class next time. So next time lokacin da za mu yi online class nan za mu yi completely lecture ne akan programming. So idan ba ku manta ba lokacin da muka fara yin wannan lecture kafin ma mutane su shiga mun yi magana ne akan cewar za mu yi lecture ne akan yadda za ka buɗe BTU website da kuma website ɗin da ake so da subscribers. So alhamdulillah mutanen da suka bada full concentration haka sun shiga daga ciki sosai haka. So wanda har na fara gaya mana cewa za ka iya siyan script wanda was already an riga an yi programming ɗin shi, za kuma ka iya siyan, za ka iya zaunawa ka kirkiri script ta kanka. So na gaya muku dama lecture ta gaskiya programming language tana da yawa sosai, duk abin da za ka yi sai dai ka taɓa ɗan iya wani abin ka yi shi saboda an ce ilimi shi kogi ne, duk abin da ka sani sai kaɗan ne daga cikin sani na wani. So kun ga da cewar to haka yake abubuwan. So insha Allah dai na gaya muku za mu yi online class next time. To lokacin da za mu yi wannan online class insha Allah za mu yi tallan shi, wanda tallan shi zai yi ƙarfi da sosai. So insha Allah za mu yi lecture ne akan online, za mu yi lecture ne akan programming. So amma yanzu insha Allah mutanen da suka bada full concentration wanda suna masu a haɗa musu, akwai wanda da yawa suna so a haɗa musu BTU website, wasu suna so a haɗa musu website ɗin da ake sai da subscribers, wasu suna wane ne haka dai da sauransu. So shi yasa da hakan gaskiya busy ta shigo saboda yanzu at least gaskiya akwai ayyuka a hannuna za su kai at least wajen 10 wani abu ma, wanda mutane wasu sun biya ma wasu ba su biya ba, wasu ma sun bada wasu wani abin daga ciki za su cika wani abu. So hakan duk ya faru ne sakamakon abubuwan da gaskiya da busy dai da ya faru dai haka. So insha Allah dai amma a yanzu ina gaya mutane wasu kuma ma sun mayar requestin da za su bayar ma ban karba ba dai haka, na ce musu su ya haƙuri haka. So amma duk da yanzu hakan dai yanzu insha Allah yanzu anan da za mu dakatar da wannan lecture ta mu ta online class gaba ɗaya da wannan darasin namu na wannan online class da muka yi. So za mu haɗu da ku insha Allah a next online class da za mu yi. So amma yanzu za mu ci gaba da komai da komai. So sannan kuma za ku ga mun ɗan dakata da kawo platform. So platform ɗin ne gaba ɗaya sai ya zo sai ya zamana ciwon ka kawo mutane platform sun yarda da kai sai kuma abin ya zo ya faru platform su zo su tashi. So amma insha Allah akwai platform wanda suka ce za su yi launching din shi kwanan nan. So insha Allah muna nan dai da sarar sun yi launching din shi, so zan kawo muku wannan platform din saboda wannan platform din insha Allah za su yi abin alkhairi. So insha Allah muna nan muna jiran su, Allah ya sa dai su launch shi kuma kowa ya samu abin da yake so ya samu a ciki. So shine. So mun gode da kasancewa dai da mu da kuke yi a koda yaushe. So kar ka manta dai a kullum ina gaya muku idan har yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, wato ka danna mana alama na ta subscribe, ka taba ƙararrawa ka zaɓi all. Haka ne insha Allah zai sa ka rinka kasancewa da duk bidiyoyin da muke dura a cikin wannan channel tamu, kai ma ka rinka samun su cikin sauki. So mun gode a kasance da mu a next online class namu. So kar ka manta idan kana so a haɗa maka BTU website, wato website ɗin da zaka iya sai da data ko ka sai da kati wanda za ka iya samun abin da za ka samu a wataran za ka iya samun sama da naira 50,000 ma a wata free, kawai kuɗinka ne daga samu profit riba na kwastomominka da suke siye da siyarwa a cikin website ɗinka. Kuma za ka iya bamu, za mu haɗa maka website ɗin da za ka rinka sai da kati ko data shine BTU website, ko kuma website ɗin da za ka rinka sai da subscribers da watch hours da follows da waye ne da sauransu duka. So in kana so koma wanda irin website ka gani a wani gurin kana so a haɗa maka shi, kowanne irin website ne insha Allah wanda kai mana magana za mu yi tunan za mu haɗa maka irin shi. So ba wai ina nufin kowanne irin website ne muka ƙware muke haɗa shi ba. So wani website insha Allah in kai mana magana so za mu haɗa maka shi.
duba da koma wanne irin website ne insha Allah ma dai kai mana magana ko website ne da ka gani ana na samun kuɗi da in kana so haɗa maka shi insha Allah da kayi request idan har request din naka yi accepted mun ga cewar confirmation cewar ba wai tashi za ka yi da kuɗin mutane ko kai gudu ko ka je kai wannan ba, so insha Allah za mu haɗa maka shi. So mun gode da kallon wannan bidiyon namu da kuka yi daga channel ɗin M Sadi Tech.